Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu in cikin wannan gida barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake zagayowa wannan makon inda muka ajiye wannan lokaci muka tsayar da shi a zauren tambayoyi. To duka ina muku fatan alkhairi da fatan dai duka kun wani lafiya. A yau kuma a wannan zaure muna tare da babban baƙonmu wanda aka fi sani da Musti mai zamani. Kafin mun fara tattaunawa mu da Musti mai zamani ina so yi amfani da wannan dama domin in yi wani in isar da wata sanarwa ga al'ummar da suke cikin wannan gida. To al'ummar da suke cikin wannan gida, sanarwa ta game da asusun da aka yi bayani ne a cikin wannan tafiya. Zan yi wani ƙarin bayani game da wannan asusu. To 'yan cikin wannan gida mun dai yi bayani game da cewa za a yi mun tsayar da lokaci kuma mun tsayar da magana game da asusu. To amma kuma har yanzu ban ji dai an motsa ba. To kenan ya kamata mu kama jikinmu. Wannan tafiya tamu ce tsakaninmu 'yan Nijar, saboda haka ya kamata mu farka mu kuma kama jikinmu mu san cewa mun ɗauko niyya. Kuma duk abin da mutum ya ɗauko niyya to ya tabbatar cewa zai kai shi. Saboda haka duk aiki bai yiwuwa sai da niyya. Saboda haka tunda muka yi niyya to mu tabbatar mun isar da wannan niyya tamu. Mu yi ƙoƙari wannan asusun mu haɗa shi saboda mu yi magana akan cewa muna so mu samu mu fara shiga a wannan shekara, a wannan Disamba mai kamawa. To kenan kun ga idan ba mu fara ba tun daga yanzu ba mu kama jikinmu ba, ba ma samun damar shiga a wannan Disamba kenan. Saboda haka nake cewa a yi ƙoƙari da Allah mu kama jikinmu mu samu mu shiga a wannan sabuwar shekara, ko in ce wannan Disamba mai shirin kamawa. Baya ga haka Malam Mustapha idan kana ji na sai ka fito ka sanar da ni cewa kana tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan gidan nan barkan ku da warhaka, ya kuke, ya gari, ya aiki. To ina tare da ku insha Allah ya muni. Kuma na ji magana da kai a game da asusu, wannan haka ya kamata a ce mu mai da niyya dan Allah mu kokarta. To Malam Musti, yana da kyau ka fito ka gabatar wa 'yan gidan nan sunanka da sana'arka da kuma inda kake a Nijar. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan gidan nan yana yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka din. To da farko dai sunana Mustapha M Haruna, wanda aka fi sani da M Zamani mai waka. An haife ni cikin jihar Zandar ne, garin Balbejik insha Allah. To masu sauraron mu kun da ji cikakken sunan Musti mai zamani. To Musti mai zamani dai ba sai mun shiga tambayar sa wace sana'a yake yi ba, domin kowa a nan gidan ya san Musti mawaƙi ne. To Musti mai zamani kai mawaƙi ne. To me ya baka sha'awar ka fara sana'ar waƙa? Kuma me ya baka sha'awar, me ya ja ra'ayinka da har ka ɗauki waƙa a matsayin sana'arka a yanzu? To gaskiya ni kam na tashi ne da shawar waƙa. Na tashi ne ina shawar waƙa, kuma abin da ya ƙara jan ra'ayina a harkar waƙa, so dan ina sauraron mawaƙa sosai na Hausa. To wannan abin shi ya ƙara ja ra'ayina zuwa ga harkar waƙan Hausa. To Musti, a wane lokaci ka fara waƙa? Kuma a yanzu ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan sana'a ta waƙa? Na fara waƙa shekara ta 2018. Kenan zuwa yanzu muna shekara ta 5 kenan ko? To da fara waƙa na. Malam Musti, tun fara waƙar ka zuwa yanzu, wane ci gaba ka samu a cikin wannan sana'a ta waƙa? An samu ci gaba, alhamdulillah za a ce an samu ci gaba daidai gwargwado, ko ba haka ba? Domin wannan ita sana'a ce dama wacce sai an yi haƙuri kafin a kai ga nasara. To alhamdulillah yanzu muna cin ribanta. Malam Mustapha, ka shigo sana'ar waƙa tun kana sha'awa har ta kai ka kana yin waƙa, sannan kuma har ta kai ka fara samun ci gaba a cikin wannan sana'a taka. To kamar a cikin wannan sana'a taka ta waƙa, da akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta game da wannan sana'a taka, ko kuma babu? Gaskiya ne kam.
A harkan waƙa na ɗan haɗu da ƙalubale kala-kala. Na farko a gida da farko an nuna min ba a so, kuma daga baya aka zo aka yi rage min, shikenan na ci gaba da harkokina. Sai kuma ƙalubale irin wanda haka dai daga studio da sauransu haka. Amma ban da su ba wani ƙalubale kam da na haɗu da shi a harkar waƙa, ban da wannan guda biyun. Musti Mai Zamani, sai gashi kuma a cikin Najeriya kake yin waƙa. A cikin Najeriya kake da studio kuke yin waƙa a Nijeriya? To amma kuma sai naga ka damu da 'yan Nijar sosai. Har ta kai ka bayar da shawara game da a buɗe group na mawaƙan Nijar. To me ya baka wannan ra'ayi? Me ya ja ra'ayinka na son a buɗe wannan group na mawaƙan Nijar a cikin Nijar? Ta yanda kowane mawaƙi kuma naga kowane mawaƙi burinsa ya shiga Najeriya ya yi waƙa. To amma kai kuma kana so a ce a cikin Nijar aka buɗe group na mawaƙa. Hatta kai kana sha'awar dawowa cikin Nijar ka ci gaba da harkar waƙa. Me ya baka wannan tunanin? Gaskiya ne mutumina, ni a nan na fara waƙa na, amma kuma hankalina ya fi karkata Nijar. Sabida menene hankalina ya fi karkata Nijar? Ina so a kowane lokaci na ga ƙasana ta wannan fannin, ko fim ko waƙa, ita ma tana kan gaba. So abin da ya sa muke zuwa Najeriya kenan harkar waƙa, domin sun riga sun ci gaba ne, sun fi mu ci gaba a wannan harkar ne. Shi ya sa muke zuwa nan. To da a ce mu ma ƙasarmu tana da ci gaba, me zai ta fannin wannan waƙa ko fim, me zai kawo mana mai fim ko waƙa? Kaga ba zai yiwu ba. To shi ya sa hankalina ya fi komawa can Nijar, domin ina so mu haɗa kai da mawaƙa masu tasowa ire-ire na, domin mu samu mu cimma burinmu game da wannan harkar. Tunda da yawa muna da mawaƙa a Nijar, masu hikima, masu baiwa, masu basira. Haka muna da 'yan fim masu hikima, masu baiwa, masu waye. So amma kawai rishin bamu ba can ɗin ƙarfi ba ne. Muna zuwa wasu ƙasashe muna yi, shi ya sa duk abin ya zama sai a hankali. Sannan kuma duk inda muka kai game da harkar waƙa ba zai yiwu ba mu manta Nijar. Nijar ita ta yi mana riga, ita ta yi mana wando, ita ta yi mana duk wani abu na rayuwa. Kenan ba zai yiwu mu manta da ita ba. Shi ya sa a kowane lokaci ni a kullum burina ina so yau na ga ɗan Nijar mai sana'a irin ta mu. Shi ma ya samu ya cimma wata matsaya game da sana'ar shi. Ba mutum ba yana yi amma kuma kullum ba ci gaba. To shi ne babban burina da ya ja hankalina zuwa ga matasan Nijar da kuma ƙasata, domin su zo mu haɗe kai mu yi wannan tafiyar tare da su. Shi ne ma sa har na yanke shawarar mu buɗe wannan group na WhatsApp, domin ta nan ne za mu dinga tattaunawa da sauransu. To Musti, ka yi magana game da ci gaban da wasu ƙasashe suka samu, kamar misali Nijeriya. Wannan ci gaban shi yasa ake tafiya Nijeriya ana yin waƙoƙi a can. To wani hanyoyi kaga ya kamata a ce an bi don wannan ci gaban ya dawo a ce an same shi a nan cikin Nijar? Wani hanyoyi ya kamata a ce mawaƙanmu na Nijar sun bi domin su dawo da wannan ci gaban a cikin ƙasarsu? To hanyoyin da ya kamata a ce mun bi, na farko dai shine ya kasance a kowane lokaci duk inda wani ɗan Nijar yake, ko mawaƙi ko ɗan fim, ya kasance a kanmu ya haɗu gu ɗaya. Ka san ci gaba bai zuwa dole sai da haɗin kai. Idan ba haɗin kai to ba maganar ci gaba, in har ba haɗin kai. Amma idan da haɗin kai, so za a samu ci gaba sosai ma, domin ka san shi hannu ɗaya Hausawa suka ce bai ɗaukan jinka. Duk yadda ka kai da ƙoƙarinka, idan kai ɗaya ne babu yadda za ka yi kai abin da dubunnan mutane suka yi, ko ba haka ba? To sai mun haɗe kanmu, indai har muna so mu cimma burin da muke da shi game da wannan harkokin da muke yi na waƙa ko na fim. Saboda in ka duba a Kannywood ɗin game da harkar fim, abin da ya sa suka kai wannan matsayin haɗin kai ne gare su. Tun asali suka samu haɗin kai. Shi ne ya sa suka kai wannan matsayin. To mu ma in muka yi haka ɗin, za mu kai wannan matsayin nasu, kuma mu zo mu fi su, ko ba haka ba? To Musti, ka yi bayani akan haɗin kai. Duk da cewa na ga waɗansu sun bayar da haɗin kai game da wannan tafiya tamu. To amma kuma na ga waɗansu ba su bayar da haɗin kai ba, ko ba su fahimci tafiyar ne ba ko ya. Wani ƙarin haske za ka yi musu
domin su ma su gane wannan tafiya tamu, su dawo a yi tafiya gabaki ɗaya, a zamanto tsintsiya maɗaurinki guda. Gaskiya ne. To, ni dai kiran da za ni ga duk wani ɗan Nijar mai kishin ƙasarsa, mai son al'ummar cikin ƙasarsa, in dai har kishin da gaske ne, kishin zuci ne, ba wai kishi ba ne kawai iya na baki, to ya kamata a ce ka fahimci tafiyar nan, ka fahimci ina muka dosa, ka fahimci manufarmu. In har ka fahimci haka, to kai ma za ka dawo ka bi tafiyarmu. Amma in har ba ka fahimta ba, to ba yadda za a yi ka yi tafiya da mu. Domin ita wannan tafiya ce wadda muka yi ta, muka ɗauko ta ba wai don mutum ɗaya ko mutum biyu ba ko mutum uku, a'a, tafiya ce ta duk wani ɗan Nijar mai kishin ƙasarsa, mai son al'ummar ƙasarsa. Kenan wannan tafiya ce wacce za mu yi ta, wacce za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yi ta. Domin mu ma a kowane fanni muna so a ce yau Nijar tana gaba, ba a ya kasance ba kowane lokaci a ce Nijar ita ce ba ta kowane fanni. A'a, ya kamata a ce yanzu mu gane cewa yanzu fa duniya ta canza, komai ya wannan abun, komai ya canza. To ya kamata mu tsaya mu dubi alƙibla guda. Sannan kuma wannan tafiya ce da mu mun ɗauko ta insha Allahu muna da niyya sai mun kai ta in Allah ya so ya yarda. Muna so mu gina ta, muna so mu ƙarfafa ta a ƙasarmu domin kowa ya taso ya ji daɗin tafiyar nan. Ba wai don ni ɗaya ba ko mu biyu ko mu uku ba, a'a, duk wani mai wannan harkar ta fim ko waƙa. To muna so mu ƙarfafa wannan masana'anta a Nijar, mu ɗago ta a idon duniya ta wannan fannin. To Malam Musti, ga shi dai mun haɗu a cikin wannan gidan mu a mawaƙa na Nijar, ko kuma in ce ƙananan mawaƙa na Nijar da kuma 'yan fim na Nijar. Na kudu da arewa, gabas da yamma, gabaki ɗaya mun haɗu a cikin wannan gidan. To me ya kamata a ce mun yi? Me kake gani ya kamata a ce mun yi domin mu samu wannan tafiyar tamu ta ɗaure har mu cimma abin da muke buƙata? Me ya kamata a ce mun yi domin mu cimma manufarmu? To, kamar dai abin da na faɗa can baya shi ne, haɗin kai ne. Haɗin kai shi ya kamata a ce mun yi, da yarda da juna, da ya kasance kowa ya yarda da kowa. Mu bar yin baya da irin tafiyar nan, domin tafiya ce menene, wannan tafiyar kowa ne zai amfana da ita, ko ba haka ba? Kenan ka ga dole ne sai mun kasance masu haɗin kai, masu yarda da juna. Shi ne za mu samu mu cimma duk wani burin da muke da shi game da wannan harkar ta waƙa ko fim. Amma idan babu wannan haɗin kai, to babu yadda za a yi tafiyar ta yi kyau, ko ba haka ba? To 'yan zamani, kasancewa lokaci yana hararo mu, da akwai mawaƙa a cikin wannan gidan waɗanda sun fara tasowa a yanzu, da akwai kuma wanda suke sha'awar shigowa a harkar waƙa a cikin wannan gidan. Wace shawara za ka ba su game da wannan sana'ar da suka samu suka shigo yanzu? Wanda kuma suke sha'awar shigowa, waɗanne hanyoyi ya kamata a ce sun bi domin su kai ga sun fara yin waƙa, har kuma sun kai da an san su kamar yadda aka san ku haka? Wace shawara za ka iya ba su game da wannan tafiya tamu? Game da su waɗanda suka fara shigowa harkar waƙa, wanda a yanzu ne suke yin waƙa, wasu ma ba su kai da sun fara fitar da ita a studio ba. Ya kamata a ce, hanyoyin da ya kamata a ce sun bi su kai ga sun fara yin waƙa gaban kansu? Abin da kiran da nake ga mawaƙa masu tasowa, su yi haƙuri, domin shi haƙuri shine tushen nasara, ko ba haka ba? Idan mutum ya yi haƙuri, zai kai har inda bai yi tunani ba a harkar waƙa. To, shi ne kirana a gare su, a yi haƙuri, a jure, kar a biye ma masu zage-zage da sauransu, ka san akwai wanda za ka ga suna zagin mutum, suna dibin kamar ba ka san me kake ba don kana waƙa. So amma da zaran ka kai wani matakin, kai da kanka za ka ji daɗin harkarka. To Malam Musti, Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa, lokacin da aka bamu ya rage da yayi. A yanzu kuma sai mu yi wa masu sauraron mu sallama. To ba damuwa, ni ma godiya nake. To masu sauraron mu, anan duka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ta wannan mako da Musti mai zamani. Sai kuma a tare mu a mako na gaba tare da wani haziki, idan Allah mai komi mai kowa ya yarda. Sai in ce muku assalamu alaikum.